ɗake shi. Na ci shi yanzu. Ai dole in jibge ka Wannan ya wuce. wannan karan ni zan cika game din nan. Wallahi na wake ka. Ina broda. Wallahi na wake ka. Kai Allah kai ba. Uwa na ɗake ka. Ka san na fi ƙarfin ka a game. Ina wallahi. Kai ka san ina naje haɗin tunushe naje akan ni. Ai dole in cika game din nan broda. Ai wallahi. Assalamu alaikum. Yanzu kun fi sabilillah a cikin azumin watan Ramadan din ma fara ku ringa ailala da istighfar bai ku zo kuna buga mana tata. To kai me matsalan ka ne? Ya male? Ni matsalar Allah gafara Allah ku malamin nan kun zo talauci Dan talauci kana duka ku kawai gaba da bayan ku Me haka? ku kuna da ma ku da mutane Talaucin ne? me matsalan ka Allah Allah da ba Ba shi 1000 nan mana dan je dan sai kunu wa iyalansa. Talaucin nan ne. Kasa azumin nan sai ana taimaka musu. gashi Ba shi. abin da ya kamata a ce kenan suna zuwa suna mutane Shine broda. amma wayan su matsalar su kenan fa. su fake da wa'azi kudi suke nema taimako suke nema ai taimaka musu ai ba wani abu Kawai. Yasa ai na ce ka taimaka mai da ga 1000 na zai je ci da iyalan shi kwana nawa kasan zai ga kai kwana uku sai wannan zamanin an ba shi 1000